fuskantar Ka'aba sharadi ne na sihhatus sala. Ka'aba ta kuskure ta kauce mishi kuma yana sane cewa Ka'aba ta kauce mishi bai da sallah. Shi yasa babban maudu'i ne wanda yake zai iya kusa musiba ga mutane a wannan zamani. Domin an ci ijtihadi shine ifraghul wus' fi ma'rifati hukmillah. Mutum ya ba da iyakan karfin shi, karfi na kwakwalwa, da iyakan kokarin shi, iyaka. In baka kai iyaka ba to ba ijtihadi bane. Sai ka kai iyakan kokarin ka, ya zama ilimin ka ya gaza, to sai Allah ya yafe maka sora. Amma in ilimin ka bai gaza ba ijtihadi bane. Son zuciya ne. Kuma wannan ijtihadin za mu zo mu yi bayani. Domin son sallah ta inganta an ce in ka je gari sai dai in babban gari ne akwai malamai, amma kai kana ganin kibla ta yi haka, su kuma suna ganin kibla ta yi haka, aka ce kakkabi su sallah, domin Allah zai maka hisabi da ijtihadin ka ne ba na nasu ba. Sai dai in ka yadda gari ne wanda yake akwai manya-manyan malamai, masanan taurari, masanan hanya, to wannan sai ka rinjayar da cewa sun fi ka ilimi, sai ka bi sallah. Amma in ka ji ƙauye ko daji ko ka ga mutum na sallah ya karkaci wuri, kai kana ganin nan shi kuma yana ganin nan, to ba wani a cikin ku wanda zai bi wani sallah. Shi yasa zai iya zama mana musiba a wannan zamani. Me yasa? Domin alatun sanin jiha yanzu an kware da gaske na sanin alatu na sanin jiha. Misali, da campus ake amfani, to yanzu GPS da satellite ake amfani. To akwai wani bawan Allah tuwa ya zo ya same ni daga Abuja, ya ce min sun yi amfani da satellite sun ga masallatai da yawa a cikin Najeriya nan da yawa. Wayansu ba Ka'aba suke kallo ba, ya ce kamar yadda ya ce Ethiopia suke kallo, Habasha. Sai lokacin na tura shi wurin Sultan, na ba shi takarda wurin Sultan, ina ji yana cikin ma kwamitin masu duba wata. A shahid, mutanen da in sun ijtihadi da kallon taurari, Allah zai karbi ibadarsu domin iyakan kwakwalwarsu kenan. Zalika mablaghahum min al-ilm, sun yi iyakan ijtihadi. Sannan da aka yi compass, wayansu suka zo suka yi amfani da compass, to yanzu ana amfani da GPS. Shin ya wajaba akan musulmi kowane mutanen masallaci su kawo kwamiti masana su duba shin masallacinmu nan na kan ainul Ka'aba ko baya kai, ya wajaba ko bai wajaba ba? In kuma suka kifa ba su yi ijtihadi ba. Domin yanzu mutane gaba ɗaya sun yadda, sai dai jahilin da ke cikin ƙauye ya ce ni ban yadda da GPS ba, amma shi wannan ba ƙauyen ya yadda a biya mishi kuɗin hajji kuma ya shiga cikin jirgin sama, pilot shi kuma da GPS yake gane hanyar Jidda, domin baya ganin ta kuma baya ganin taurari, cikin duhu da GPS yake zuwa har Jidda har Madina. Ba ƙauyen ƙauye kace zo ga jirgi ka je Makka, yana shakkan jirgin zai kai shi Makka, baya yi. To wannan ba ƙauye ya yadda GPS na aiki. Muna babin kibla ne, min shurutus sala wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, min shurutus sihhatis sala. Shi yasa ya kamata a yi karfafan kwamiti. An yi National Mosque na Abuja, an gane cewa yana da matsala, ya dan karkace, aka tara malamai. Cikin abubuwan da nake karanta, wani malami na cewa to ai ba komai tunda dai 25 degree ne, 25 degree daga Abuja zuwa Makka ai zaka kare a China ne. Wato abin da yasa na tsaya nan, mu musulmai mu kula da sihohin aikin mu da ingancin aikin mu, ba da yawan shi ba. In za ka yi mai kyau. Kun ga kenan kowane masallaci ya kamata su yi kwamiti su gani ya za su inganta sallah. Na sa abun yana da ciwo a zuciya, domin mutane ginin suke dubawa. Shi National Mosque an kashe miliyoyin kuɗi, to kuma gashi ya ɗan karkace. Ba maganan kyau ake yi ba, maganan Allah ya karɓi sallar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ke sallah, rufin kwano ganyen dabino, sai kuma yashi. Amma wannan masallacin shi ya haskaka duniya gaba ɗaya. Ilimin da ake, sallar da ake, karɓanta da ake yi ba gini ba ne. Domin ƙarshen zamani an ce mutane za su zo suna kowa na alfahari da ginin masallaci, amma ba a mutum Allah da yawa cikin masallatai, domin ihtimam din kullum akan ginin ne ba akan sallan ba. Shi yasa a samu kwamiti a bi su, kowane masallatai su gyara alƙibla, domin fuskantar Ka'aba ijtihadi ne, kuma ijtihadi yana tashi daga zamani zuwa zamani. To yau Allah ya kawo mu zamanin da in muna so ainul Ka'aba za mu fuskanci taka, kaman kana ganin ta, domin sallar mu ta inganta. Shi wancan bawan Allah da ya bi masallaci yana bi yana gwaggwadawa, har da sun fara cewa to kai me yasa mutane sun gina masallacin su kuma yanzu me ka kwakulo musu ka kwakulo musu fitina.
fitina ba a gini ba ce, fitinar aka je ranar tashin kiyama ba a karbi sallaka ba. kun fahimta? nan ne fitinar take. kuma Allah ba zai tambaye ka wani irin masallaci gini kuka bari ba, rakawoyinka, khushu'inka na sallah, qiblarka, al'aurarka, alwallaka, tahara, shine Allah zai tambaye ka, ba wani irin masallaci kuka baro ba.